Tashar mu ta Karuwa TV. To masu sauraro, Firiti ce ta zo muku da wani ƙayataccen littafi mai suna Hajiya Gwale. Ka gani malam ina zaka je bayan ban gamsu ba. Rike wandonsa yake yana kokarin saka cewa ke wallahi Karimi kin fiye jaraban tsiya. Baki ga kira na ake yi bane dan Allah ki bari na tafi. Muna da taro mai muhimmanci. Durowa ta yi daga gadon ta tsaya gaban shi tare da rike wankwasanta sai jijjiga manya-manyan bobs ɗin da take yi. Ta fara cikin masifa ta ce wallahi na gaji da wannan auren haba. Kai ga abinka baya kai min can ciki kuma baka bari na kawo ba ƙarshen zancen ma na gaya maka baka iya cin durin mace ba. Wurin shi da ya ƙara ne ya katse ta cikin sauri ya saka wandon shi tare da barin ɗakin. Jingina ta da bangon ɗakin ta limshe idanuwanta. Cikin takaici da bakin ciki ta bude su jin ana sallama ba tare da sutura a jikinta ba ta fita waje ai da gudu ya koma yana dafe zuciyar shi kai taho dan Allah rike kofar yayi yana lekenta tare da lumshe ido ganin manya-manyan komai nata cikakke cikin sassarfa ta jawo shi tare da rufe kofar tura shi ta saman kujera mai cin mutum uku ya tafi raga jam sai wala idanuwa yake zip din wandon shi ta ja tare da fitowa da honey je din shi wow yaro kana da kaya tubarkalla ga saman pink da alama zan sha kaya sai zara idanuwa kawai yake yi ina binta da shi a bakinta ta tura tana bashi wani irin shocking wayyo Allah kaya na za ta cinye wani irin zuƙo wanda ta yi ne ya sa shi mimmiƙewa yana nishi tare da yin ihu wayyo burana wai Hajiya karki janye ruwan duka wayyo tsotsa ki bar min na gobe wayyo za ta cinye dan yaro sai ihu yake yi yana mimmiƙewa ita dai Hajiya zuƙa take yi da kyau Hajiya tanɗe shi take sosai tana shafa kan cire buran tai a bakinta a firgice ya bude idansa wayyo na daina jin daɗi da kika cire min zo ki ƙara sha min kar ka damu yaro duruna akwai ruwa zaka tsotsa min sannan yanda na maka so nake ka ci ni sosai kai min mugunci na fitar hankali ka danna harshenka wannan wawa mijin nawa bai iya komai ba ga honi je dinsa ba abin arziki ba kaman kaciyan yara zan maka barin naira handsome guy zaka ci Hajiya Karima kamar so kuwa ka ringa gida mata kai rigan shi ta cire masa tare da wandan shi hannun shi ta ja suka haura sama har ɗakin ta suka nufa saman gadonta ta tunkuɗa shi saman sa ta hau durin ta saka a bakin sa yayin da honi je din shi ta kai bakin ta duwawunta ta yi sama da shi ta dora shi a daidai fuskansa hannunsa ya sa ya rike su da kyau tare da budewa sosai ya antaya mata baki ciki wani irin shegiyar tsotsa yake mata muskutawa take sosai tana ƙara kama honi je din shi caka harshensa yake cikin durinta wanda yake fitar da ruwa kamar teku kifa mata mari yayi a duwawun yana ƙara soka harshensa dago kanta ta yi tare da cewa daɗi wayyo wow cakatan ciki ka tsokalo min buga min mari yaro mai zamani zan ci ka yaro zan lashe ruwan samartakanka wai bari na juya karka cinye min duri ban ji miƙeƙiyar ba miƙewa ta yi tare da kifawa a samansa wani je ɗinsa ta danna da sauri Hajiya wai zilim suka shige ciki Hajiya ce ni karki rage wayo duri mai ainihin ruwa buga min malam shi kuma yana cewa Hajiya ki ci ni ki lashe har kaina Pam take buga mazaunanta a saman joystick din shi. Wayyo ruwa daɗi ci ni sauka tai a saman shi tare da kifa duwawunta a cikin gado. Dago bombom ɗinta ta yi sama. Tanan da tare da cewa dan nan zo ka danna min bura. Tawo ka zuba min kwarewarka ka buga min gwatso kar ka ji tausayina. Miƙewa yayi tare da tsayawa bayanta. Kama joystick din shi yayi ya antaya mata. Tare suka ce wow gidan daɗi buga mata gwatso yake yana tattakar dorinta Hajiya wayyo Hajiya Gwale wai bude na ci daɗi wayyo bude Hajiya Gwale ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin littafan mu da zarar mun dora duri kofar duniya kuma daga can kuke kun zo kun baje baki kuna bura uba Ihu yake yana cewa Hajiya zan gaya wa mamata ta bar ni a gidan nan na rinka kwana saboda dadin durinki wallahi na ci yar aikin mu ba ta da dadin ki mamata ta hana ni aure wai sai na ƙara karatu na fara aiki ashe gata ta min tun da gani na makale wayyo duniya bude min duka wayyo za ta cinye ni ga na baki kaina ga nonuwa na jijjiga damdam suna cike da ruwa wai Hajiya anya an taba su ma kuwa naga suna nan tamfatsa da su wayyo kice ni dan gata ne ni gata na samu Allah waccin yar aikin da na ci tafiye ruwa da yawa
mace kuma idan ta fiye ruwa ba ta daɗi oba. Kifa kan shi ya yi saman nonanta yana goga a fuskan shi, gefe guda kuwa yana buga mata wutsiya a sukwane domin jinsa yake a duniyar sama yana yawo baya fatan sakkowa. Ka sha min nono, tsotsa min, zuƙo min mu ji daɗin tare, matsa min su da kyau ɗan albarka. Ai ka fi sakaran mijina, ka iya cin duri, wayyo Allah. Kai jin shi fa nake, amma ka sake bugawa da ƙarfi, ya taɓo min can cikin duri na, ban jin shi yadda ya kamata. Wai karka tausaya min, buga kawai mu je zuwa ɗan samari. Nonanta ɗaya ya danƙa tare da karkacewa ya buga mata matsanancin gwatsu. Matsa nonon yake yana jin taushi da santsi, dago masa ta yi da kyau yana matsewa hannunsa, ta sa tana matsa bambam ɗinsa. Nishi yayi tare da cewa karki bari na tafi hajiya, na zo kenan, wayyo zan kawo, buɗe min na caccaka duri. Na ji daɗi. Ture shi ta yi ya kwanta tare da mimmiƙe ƙafafu. Karka damu, ban so ka kawo yanzu domin ban gamsu ba, so nake ka buga min matsanancin bugu zaka min, ya buga min sosai, kar ka ji tausayi na domin so nake na ji ka ɗan samari. Kama joystick ɗin shi ta yi tana shafawa a hankali, sama take da ƙasa da hannunta. Wayyo hajiya, mama na ki bar ni da hajiya, ta iya kashe mutum da daɗin durinta. Sha min irin na ɗazun, ki zuƙo ruwan sosai. Karkacewa ta yi tare da tura a cikin bakinta. Tsotsansa ta fara yi kamar za ta cinye shi, wani irin nishi yake yi tare da ƙara zungura mata cikin bakinta. Tana tsotsa sosai. Daga baya ta cire ta daga cikin bakinta, hannu ta ɗaura saman kaciyar, tana mulmulawa bakinta ta saka saman yan biyunsa tana tsotsewa. Ai wani irin gantsarewa yana nishi. Wayyo Allah na, ni ya zan yi ne yau? Naji abin da ya fi komai daɗi. Wai wa ke fushi da duri? Amma wallahi ban ji daɗi ba kai. Hajiya cinye ni duka. Zuba min goho na ji naki salam. Ki buɗa min sosai na yi yawo a durinki. Kar ki ce na cire sai na tattaki ki da ruwa. Sauka ta yi tare da dafe jikin bango, ta tura mishi goho. Da sauri ya sauka ya soma shafa duwawunsa yana buga mata mari. Yatsansa ya tura cikin durinta yana caccaka mata. Rawa ta fara masa da duwawu. Wayyo kun ji ruwanki kuwa ga ɗumi ga daɗin shiga. Wai zan buga miki wutsiya sosai. Gwada duwawun da nata ta yi sosai, girgiza min uku. Da kyau wayyo hajiya, komai ya ji a jikinki na more, zan da gargaji kaya sosai. Zara hannunsa ya yi tare da kama buransa yana gogawa a duwawunta. Karki damu, yanzu zan buga miki, zan yi pumping ɗinki da kyau, zan tattaki durinki na ware na buga miki wutsiyata. Ƙara ɗago min zunduman bambam ɗinki ga su da kyau, ina tura ki girgiza zai fi armashi. Karki tsaya shiru, ki min rawa da su sosai, karka damu dan samari. Kai dai zuba min gwatsu mai kyau, zan buɗe maka sosai, buga min wutsiya kawai. Kama buran yayi ya fara gogawa a ruwan kofan durinta. An taya min shiga dan Allah, a matsa nake, kamin matsanancin arniyan bugu. Ka buga da kyau, karka ji komai, zan gware maka kofan durina. Ka makale ne, ka riƙe waist ɗina fa sosai, ka buga min mari a duwawuna, zan fi jin daɗi. A hankali ya suma luma mata wutsiya. Wani irin nishi ta yi, tana jin daɗi nake ji. Yana gama shiga ya fara buga mata gwatsu. Ruwa ya fara bashi nasa salon. Rawa ta fara yi da duwawunta, tana ƙara tura masa tare da muskutawa, tana jujjuya buransa na ratsa ta. Har limshe ido take yi tana cewa cini buga mu, wayyo duri na, daɗi nake ji. Buran ɗan samari na shigarta yana ratsa jikinta. Kafiya daɗi ga zaƙi, wayyo buga sosai, buga. Gwatsu yake mata sosai. To masu sauraro, a nan na kawo mu ƙarshen wannan labarin mai suna Hajiya Gware. Domin samun ƙayyadattun littattafanmu, za ku iya yin sacin ɗin channel ɗinmu da ke kan YouTube na Karuwa TV. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora. Tashar mu ta Karuwa TV. To masu sauraro, Firiti ce ta zo muku da wani ƙayyadaccen littafi mai suna Hajiya Gware.